A gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. A gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. Reality Mix. Da fari za na sa sarki wanda shi ya kage ni, sannan na sanya mai sarki dan Amina ne tsani. Sako sahabu san ba su bari gare shi aire ni. A yau biki na ango da amarya gashi an daura. A gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. A yau gida na aure muka zo ana ta yin murna. Abdulrashid ka daure ka rike amarya da amana, ki sani biyayya a gare shi za ta sa kauna. Amarya da ango bikin ku Rabbi ya tsara. A gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. Maryama ke da ango nake babu zancen ku saba, ki rike zaman aure ya fi dace da riba. Abdulrashid zaman aure babu zance na giba, hidimar kuɗi wannan sai idan faka tara. A gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. A yanzu kun yi aure sunnar ma'aiki manzo na, zo mu zauna zo mu saba ku gane zance na. Maryama ma tana son angon ta na ga ta nuna. Abdulrashid ka gane fa a yanzu ka wuce tsara. A gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. Abdulrashid da Maryama fa sun yi aure ibada, sunnar ma'aiki ku rike ta babatun ganda. Abdulrashid biki naka a yau fa yanzu ba ganda. Maryama ce amaryar ango da ta wuce A tsara. gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. Maryama mai biyayya ce na ji haka an shaida, karki ɗau zuga ta ƙawaye ta saki ki ganda. Ladabi biyayya a gare shi ki akwai lada, riba ta so aure gashi naku an ɗaura. A gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. So na gaskiya shi ke sa a damke amana, ku rike juna da gaskiya ba ni san ku yi hiyana. A shagalin bikin naku na ga kowa da murna, amarya da ango hasken ku tamkar ya A zara. gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. A gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. Kun yi aure ibada to yanzu kun samu dama, ango rike gaskiya za ta karan ka kima. Ke ma amarya sai ku zama ba husuma, sunnar ma'aiki ku rike ta to za ku A dara. gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. Daina kuka gidan aure ki rike biyayya, sai ki zauna da angonki ku tsarkake niyya. Abdulrashid amarya ta tana da alkunya, mun taya ku murna domin bikin ku an daura. Bikin ku an daura. A gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. Zana gaida iyayen amarya ango ku huta, Malam Ibrahim rabbana ya ji kanka. Yau ne ake auren ɗanka yayo halinka, mun yi addu'a rabbi ya haskake A kabarinka. gidan biki muna murna ga amarya ga ango Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. Sannu sannu ne ke ma haga gaisuwarki, mahaifiya gurin ango rabbana ya tsare ki. Baban amarya Adamu tsoho na kirki, rabbana ya
ya ja kwana lafiya yadda dama. A gidan da ke muna murna ga amarya ga ango. Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. Mamar amarya wasila ne durƙusawa, rabbana ya ja kwana lafiya yayi daɗawa. Gani koma iyayen ango na jaddadawa, baba iddi da murna, baba sada da murna, baba basiru murna, baba umar da murna, baba muttaka murna, baba mustapha murna, baba bishir da murna, mama sahiba murna, mama suwaiba murna, mama binta da murna, maman ibrahim murna, maman aisha murna, yaya yahaya murna, yaya abdullah murna, yaya gayana murna, yaya muntaru murna, yaya sa'idu murna, yaya ashir murna, yaya sagiru murna. Abokanan ango nan za ni sanya sunan ku. Baban gida yana murna, Yusuf Mangana murna, Labiru ma yana murna, Moses Magaji na murna, Aminu Dutsen ma murna, Dogon Yaro na murna, Musa Kafinta murna, Malam Ibrahim murna, Baba Abu yana murna, Lallawai yana murna. Ahmadu ɗaya bugiwa garkuwa na gaishe ka. Hajiya Sahura mama ce da alkhairi, Sama'ila MO ga mai waƙar kuma ina murna. A gidan biki muna murna ga amarya ga ango, Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. A gidan biki muna murna ga amarya ga ango. Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu an daura. Abdulrashid da Maryama bikin ku yanzu